babanki babanki banza ne kina ji baba na da babanki in baki labari da yan baki labari baba na da babanki lokacin da baba na yana yaro da babanki baba na yafi karfin babanki shi yasa baba na ya kama babanki ya fasa mai baki ya fasa mai baki yake nan babanki yake yin harshen baba na to da baba na ya gani shine babanki yake yin harshen shi yasa saboda akan baba ta ne kina ji kin je takara to baba na yafi babanki ya soyayya shine ya aure baba ta na je can ne sai na biyo to can gwa he na sha wancan layi he na bu wancan kwana he na zo nan wannan da kirin kwatance ne ka sha can ka sha can eh to ai da na bu wancan layi he na kare da wata nan layi he na bu wannan layi he na yo wancan kwana he na fito ta wannan layi lalle ka kai ko kai eh to yanzu wallahi sauri ne sauri kuma ina laki zan je eh te abin kina a can eh te gurin zaro domin ku samu sababbin ayyuka na za ku yi tuntuɓa ta YouTube ina mai suna magajin ƙaura ku danna subscribing ku taɓa ƙararrawa ƙararrawa insha Allah ku za ku ga sabbin ayyuka na.